takaitacce, ingantacce kuma babu ɓata lokaci. Kichima Vibes, ku subscribe. Da alama Ft.Ovista ya damu rayuwar Rahama Sadau, yanda ya je ya editing hotunansa a Photoshop, kuma hotunan suna nan suna zagaye duniya, wato na Beyonce da Asap Rocky, yanda ya ce shine Asap Rocky, Rahama Sadau kuma Beyonce. Kuna tare da Kichima Vibes. Arewa international level, going to the higher level, next standard. Da rana ba a Dukkan alama mun san Rahama Sadau ba za ta ji daɗin abubuwan da su gani ba, amma kuma har yanzu ba ta fito ta ce komai ba. Shi kuma Ovista dama jira yake yi ta yi magana. Kuna tare da Kichima Vibes, ka kuma ta kuna comment, ku yi subscribe kuma ku share. Mun gode. Abin da project ne kai, na ci gaba, gabanka ne, na ji ruwanka ne, na ci abinka ne, na yi dijinka ne, soro sake